I'm
Yeah.
Da fara mun karin duka samun fitano babu da wata jayayya a yaƙuri a yi atuwa
cha ewai mun kai mu 27 inda muka gabatar da kasida da aka ci ku ya hakuri ku dani su shigo da zara an kammala mun samu ku tafi ne fika saboda mun muna goyayya da rufai da rufai insha Allah cha ewai aga da sha'iran Allah, the Lord, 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 the Lord
Thank you.
You are the one who
Ma
Shall we say, I'm not even going to lie to you.
شعر جهنم وهمه هو المصطفى والذي يزيد في اراه اما في جهنم انت وادي اراه سبيل سلام في اتباع اسرائيل هو الباب المولى وليس سواه النبي محمد شعر جهنم كان جنود الله بكل نفس هدف I don't want to stop it.
Allah
I'm not going to be able to do it.
Salamu alaikum. Jama'a don Allah a yi rabi kowa ya koma wurin zubin shi zauna. Don Allah a yi rabi kowa ya koma wurin zubin shi zauna. Don tijjaniya an samu da larabi da kisi da tsari. Don haka don Allah kowa ya yi haƙuri ya koma wurin zubin shi. Kowa ya yi haƙuri a sa larabi kowa ya yi haƙuri ya koma wurin zubin shi. Don Allah a yi haƙuri kowa ya koma wurin zubin shi. Da Allah ɗan agaji a yi ladabi da Allah a yi ladabi. Da Allah a bari sharifai da yaren ya shi ya musu ba. Duk wanda ya san ba cikin su don Allah ya haƙuri ya tsaya da gauki. Don Allah, don Allah duk wanda ya san ba cikin wanda ya taɓa shi ba cikin wanda ya Allah ya fita. Don Allah ya fita. Ayyarabi jama'a don Allah, ayyarabi don Allah, don Allah kuma ya san inda Allah ya aji don Allah ya kuma ta. Don Allah, bai kamata a ga ɗabi'ar rashin tarbiyya nan ba. Jama'a a rufe hanya hatta shi ba ana yi shigowa. A wasu hanya ko shirin ba a bayyana shi gona. Shey yace
Assalamu alaikum dala muna kira ga masu wayannan motoci tare da wayannan number 8553 Abuja da kuma BRK35TT Nasiru don Allah su zo su jaye motoci Nasiru kowa naka saboda me girma wannan jarumi yana ka hanye karasuwa wannan filin taro yalla masu wayannan motoci da su ji wannan sanarwa su ya gudu su dauke motocin su assalamu alaikum Allah
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما وجد والفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله وحق بدنه والجلال العظيم wakilta wannan bagire albarka za mu kuna wannan majalisi da albarka da addu'a kuma a cikin umarni za mu gaishi da girma da ganin kaji da shi alkebi da rubuta sharif da sun mutar domin a halko domin buɗe wannan majalisi da albarka da addu'a. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراط المستقيم وعلى اله وقدره وابن العظيم رضي الله تعالى عن اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. يا ايها المشرق المظلم لنا بهذا المحضرين والتعظيم بنظره تاجرنا بالزمن سبحان ربك رب العزه عما يشكرون السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اما بعد ايها الاخوه الكرام نرحب بكم ترحيبا هارا وبالاخص نرحب بخليفه مولانا الشيخ عمر التجاني رضي الله تعالى عنه ونرحب بالوفد المرافق له ونرحب بالذين اتونا من سنغال نيابة عن خليفة الشيخ إبراهيم مولانا الشيخ الماهي إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه ونرحب أيضا بأسرة مولانا الشيخ طاهر عثمان بوتي تحت مؤسسة الشيخ طاهر عثمان بوتي ونرحب أيضا بجميع الحاضرين والحاضرات ونرحب بكل من حضر هنا من قاص ودان ونقول لكم مرحبا اهلا وسهلا بكم. والان نستحضر سماحة قاضي القضاة الحاج كاد صديق خليفة عثمان مختار الذي يفتتح لنا هذا المجلس المبارك بالدعاء. قاضي القضاة تفضل مشكورا. I'm going to go to the next one.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تؤدي إلى حضرة الأقوام عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تؤدي إلى حضرة الأقوام عبرق المنام والمراب يجمعون فهب لامرأة يلمغ البرص يجمعون أبرقم بدا نحو المرابع يلمعه فهم امرأ إذ يلمع البرق يجمعه لمحت بوهم ويك مهت صبابة ورقرق دم ساعة الحي تهجم تذكر أيام الصبا وهي قد مضت ولم يبق إلا لوعة وتوجع سقى الله أرضا في المدينة إنها محط رحال فيه خرقي يرقع ديار حبيب الله وهو أمينه ديار بها تلف المرافق أجمعه ديار لمن هام الفؤاد بحبه وتذكره للقلب مرءا ومرتع ديار لعلى الخلق خلقا وخلقة ديار لمن في الخلق يرضي ويمنع وأكرمهم نفسا وصيرا ونسبة وعلما وآدابا وأتقى وأخشع فقد كان خير الخلق فخما مفخما وذو هيبة والمشي فيه تقلع وأظهر لون أدعج العين تزدري بعين مها عند الخميلة ترتع وأنجل عين أهجب الشفر واسع جليل رسول الله والخلق عوسع أزج وأقنى وجهها مدور ولهيته كبزا وصدر موسع ومنكبه أعظم به وعظامه دخام ورب القد طه المرفع كذا عضد عبد وعبد صراعه مرحب راحات والأنوار تلمع وسائل أطراف وغير مشرب عظيم كراكيس من الخلق أرفع وأشنب ثغر إن تبسم ينجلي كحب غمام أو لك البرق يلمع وهامته أظمى لشعر ترجل وقابل طرف ساكت فهو يخشع وأحزان موصولة بتفكر وإن قال الفصل والحق يرجع وينزل الأحزان وللأرض غالبا يسرق سحابا والملائك تتبع وجيد رسول الله يشبه دمية إذا فرق الأشعار يبدو ويلمع وكاللؤلؤ المكنون والمسك أرقه فمثل رسول الله لم يعز مجمعه وأعلم خلق الله أعجل خلقه من الناس أصحاب من الناس أشع ويقدم للآلين يخصفنا له ويقطع لامه وللثور يرضع
أشد حياء ووياتي لمن دعا ويغضب للمولى إلى الحق يرجع ولم يتورع عن حلال ولو حلا ولم تلفه في غالب الموت يشفع ويركب أحيانا جوادا ومرة حمارا وحينا راجلا يتقلب كذلك في الملبوس والطيب فائح يجالس أقواما والأصوات ترفع ويمزه أحيانا يولف مرة وما هاب ملكا الطب الشان أرفع وما حقر المسكين يدعو جميعهم وأكرمه المولى أجل كرامة وخصصه من للخلائق ينفع عليه صلاة الله بعد المشارق وغنت حمامات على الحسن تدفع وما تغير دار أمثالة النبي يسبح أكثرا ويشكر ويستر وآل وأصحاب مدى قول شيخين أبرهم أيانا والمرابي هي المقوم وداد حبيب الله من ناله شروا به شغل قلبي لا سعادة ولا أروى ضلال قديم وهو نهج مقوم فضد بضد فلتزلل لمن تهوى به الرسل ولا أبقى ولا أرشدوا محمد محبوبي محمد مسلمي محمد شغلي في حياتي ولا ترى فمن قاد الحالي فإني مسلم وقال سواه لم أرده ولم أهوى ومن رام مني فليمت بحبله وإلا فيا الله والغير ما يقوى عليم لمن يقول أمين وإنني شديد وصاب إن رقاد إلى الأهواء فمن قال للتسليس قال مزور أدمره بالحق والسند الأقوى أبين سوى التوحيد والسنة التي عن المصطفى تروى وأنسابه تروى أفي الله شك أو بأحمد فاسمعوا فكل سواه مكتب كذب دوى ليس عبيد الله وهو أمينه فروحا من الروح العميم فما الإخوة وآدم من زروه وهو محمد كذا جبرائيل من حبيب رأى الأهوى محمد عبد الله عبد مكرم به يرفع التقليص والجد والأسوى به مزق الهرب المضلل عن هوى ويا له منادوا بالمصطفى المأوى هيا ويهم تبا لدين زعيمهم وبغي وعدوان وسعي الى الاغوى هيا رب اجل بالهلاك لكن فيه وتسرق منه كل امر كما اهوى بجاه رسول الله عبد وجانا سريعا كما نلقوك في الجار والنزوى عليه سلام الله ثم سلامه وآل وأصحاب بذكره الكبرى يقيني يقيني وا إذا فيك راديا أنا ذكر قال لي ديانة عاديا يميني وقلبي مبرور مرشدي إمامي أمامي لكل كفر ما أحيا يساري يساري الموس طفى الكون ما أسندي فمن كاد لي يلقل غدا والمخازيا يؤمنني دنيا فأغرى فأبتدي مناهج الروح لله ساريا عليه صلاة الله ثم سلامه سنيري كتاب الله بالليل تاليا
تجيب آية الدولة جميع دعائيا عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحبه شيء يبدي عاليا أنا أيها المنبوذ يا أفضل الورى ويا أيها المنبوذ الحمد واللواء أنا أيها المنبوذ يا أفضل الورى ويا أيها المحمود الحمد واللواء بشرك الذات العلية باسمها وبالرسل والبيت الحرام وبالقرى جميعا وبالذكر الحكيم وأهله والأسماء والأفلاك والنجم والثرى دعوت لنفسي ثم أمي ووالدي وصحبي وأحبابي وأهلي ومن قرى هدى وجدا علما ورزقا ورفقة وأمنا وإيمانا يزيد إلى الغرى وتقوى وسودا واعتلاء وهمة وعافية بعد الإنابة للمولى زد العلم فينا وفينا الشر جملة وصلنا جميعا عن غرور وعن اهوى حبوت لنا الايمان زده وابقيه لدى الموت حقا ثم زده لدى اللقيا اويت لمن احببته السبل فضويا لنا كل بعد في الممات وفي المحيا يبينا تبينا كل سوء فلا نرى سوى فضل مولانا نريد جزى الحسنى كتمت قبيحا ثم أظهرت سيدي جليلا ألم هذا وأتم لنا بغيا لك الحمد لو عاقبت كل عقوبة نكون لزالا فأعمالنا أسوى متين ولو أحسنت بالعفو ولا ضاع فأنت له آل فلسان ما تهوى نعم قد أمرت العبد يوصلنا ومن أساء عليه فالكريم بذا أولى صبور أيا ستار قادئ هب لنا صلاحا ورشدا والقبول لما نسعى على أمد في كل بدء ومهتم صلاة وتسليم مدى الدار والدنيا فلي فيه حب والرجاء يزيده عليه صلاة ما أمات وما أحيا ضمنت له والله أنفق ذاكرا محاسنه رغم البغاة ذوي الأهوى قد أسلمته نفسي وعقلي وكلكلي وروحي وسري في حياتي والقبرى رجعت به لله جل جلاله عليه صلاة لا تؤد ولا تسى سليما من الإشراك والشك عارفا وحرا فلا سوداء روم ولا ريا تراني مراد الله إيما وإنني لي الملك والتصديق للمصطفى المأوى ثقيل به الميزان يرغب فائزا بالعاء ويوليني إلى الرتبة القصوى خلصت وخلصت المحبين جملة بحب حبيب الله من يركب القصوى ذكرت صحابي ثم قومي وما شري فناروا جميعا فوق ما كان في الدنيا زفرنا بإكسير السعادة أحمد عليه صلاة منه سنا إلى الحسنى غنينا به عن غيره وكفى به زعيما جليلا لن يظلمنا ولن يعيا شفائي وايادي سلمي مسلما على سيد الارسال بل سيد الورى شفائي وايادي صلاتي مسلما على سيد الارسال بل سيد الورى يممت رسول الله هضاها المقدسة عن النقل والأغتاب أصلا مؤسسا يموت رسول الله طاها المقدسة عن النقل والأغتاب
أسلم وأستسلم رسول وأصل الناس ما هو مجندب فلا يسبي زكاة زمان مؤنسا تقوى في الأقوال في كل هيكل وحتى بدا للناس المرء قدسا وجاء بأمر الله ليكون هاشما نذيرا شكورا كرما مقدسا هدى الله أقواما أقوه أجلة وضلل قوما قالوه وأمسا على بصر الصديق ثاني حبيبنا فقد أنفق الأموال أمار أنفسا وهوي إلى ذكر سواد ملاذنا ودا عمر الفاروق من لم يوسوس وثلث بالنورين عثمان مالها فقد بدل الأموال بالله منبسا. السلام عليكم. هلا الجماعة اللي سكت في سيرين نسيبوها دون الله أبي أدورا. متعرف اللي سكت يقبل شيء مفير شر النم دون الله أيها النبي أكل هذا مر من أبي أدورا. لا تنسى أقول لكم دون الله يفتح هذا مر. دون الله أبي أدورا دون الله يبصير. وَتَلِّدِ بِالنُّوَيْنِ أُثْمَانَ مَالِهًا فَقَدْ بَدَّلَ الْأَمْوَالَ بِاللَّهِ مُنْفِسَا وَإِنْ فِي وَسِيمِ الْبَاءِ رِبَابِ عُلُومِهِ عَلِيٍّ أَبِي السِّرْقَيِّ لَيْسَ الْمُقَلِّسَا بِجَاهِ رَسُولِ اللَّهِ وَالصَّارِ جُمْلَةً فَلَبِّسْهُ فِينَا بسلك الملابس صلاة وتسليم عليه بقدره مع الآل والأصحاب ممن تقدس كفاني هموري من كفى ظلمة الشرك وبدل أقوال وطالة الشرك كفاني جميعا هم سرت مبررا بحج رسول الله قلبي من الشرك إذا حل جيش الهم بدل شمله بنور يقيه لا يريب فيا ملكي وأذكر بيتا إلى قولي فإنه مقالي وحالي على توفيق والضيق إذا كانت الأقدار من مالك الملك فصيام عندي ما يسر وما يبكي ألا يا رسول الله يا خير مرسل سبوت عن الأكوان فضلا من الملك ويسمو بك المكان فوق قرونه ولو قصرت أعماله قلة النسك رفعت إلى أهل أبي بشكايتي ولم ينفذوا شكوى إليه فلم يشكي. السلام عليكم. السلام عليكم. عندما بابا يوسف شو بعد الحد زاريا نشكي كلامنا أبونا تلبيه كان شيخ أحمد التجار كان عن بسم الله السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وأصحابه حق قدره واعتداله العظيم رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. رضي الله تعالى عن مولانا أبي العباس
أبي الفيدي الشيخ أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه وأرضاه وعنا به آمين. ورضي الله تعالى عن مولانا أبي إسحاق صاحب فيضة التجانية ذات أسرار الربانية مولانا الشيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه وأرضاه وعنا به آمين. يا همة الشيخ أخضري لنا بهذا المحضر فلتعد في بنظرة تأتي لنا بالظفر. يا همة الشيخ أخضري لنا بهذا المحضر فلتعد في بنظرة تأتي لنا بالظفر. يا همة الشيخ أخضري لنا بهذا المحضر فلتعد في بنظرة تأتي لنا بالظفر. يا أخوانا مسلمي مؤمني مسويا الله مسويا النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه مسمى ببن باقوم خليفة مولم شيخ تجاني واندا يزير شيمو أولنا كسانامو من البركة أولنا ستتين نامو من البركة أكو موانن غوري من البركة واندا يوكيلتي ببن خليفة نمولم شيخ تجاني دغتان ألجيريا da shi da abokan tafiyansa baki daya da kuma tawaga wadanda suka zo mana daga Madinatu Kaulaha wanda suka wakilci khalifa na maulanmu Sheikhul Islam shine khalifa Sheikh Muhammad Al-Mahi Allah ya kara masa lafiya da shauran ƴaƴan shehu da zuri'an shehu duk baki daya da manya-manyan malamai da manya-manyan shehunnai da kuma shehunnai da kuma sarakuna duk baki ɗaya da Allah ya hada mu a wannan guri mai albarka musamman babanmu shehinmu jagoranmu a cikin Allah jagoranmu a cikin Shehu Tijjani jagoranmu a cikin maulanmu Shehu Ibrahim shine maulanmu Shehu Muhammadu Tahiru bin Usman Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa daukaka, Allah ya kara kiyaye mana shi albarkan annabi sallallahu alaihi wasallam a karkashin wannan hafala da muka zauna akan Shehu Tijjani ta maulanmu Shehu Tahiru Foundation musamman manya-manyan sarakuna na wannan gari da mai girma gwamna na wannan state mai albarka Allah ya kara masa lafiya ya kara kiyaye shi yanda ya fara da bismillah Allah ya sa ya gama da alhamdulillah a karkashin maulanmu Shehu Tahiru Usman Bauchi mun gode ma Allah da ya kawo mu wannan shekara mai albarka wanda wannan shekara da muka zagayo a cikin wannan wata mai albarka Ubangiji yana da watanni guda 12 watanni guda 12 duk baki ɗayan su guda 9 annabi shine ya zauna a cikin mahaifiyarsa amma guda 4 bai zauna a ciki ba shi yasa watannin guda 9 da annabi ya zauna a cikin mahaifiyarsa watannin kowanne zaka same shi yana da idi yana da albarka amma banda sauran watannin in ka lissafa zai baka haka to mu alhamdulillah almajiran Shehu Tijjani almajiran Shehu Ibrahim duk watannin da annabi ya zauna a cikin mahaifiyarsa Allah ya ba mu su yawancin kuma duk in ka duba zababbin bayin Allah duk a irin wannan watanni suke zuwa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a watan Rabiul Awwal mahaifiyar shi ta haife shi amma mahaifinsa maulanmu shehu maulanmu Abdullahi mahaifin ma'aiki ya haifi annabi ne a watan Rajab anan juma'a daren juma'a na farko aka samu cikin manzon Allah to idan ka duba watan Rajab muna da idi a ciki guda uku
idi na farko a wannan watan ne annabi ya shiga cikin mahaifiyarsa. Idi na biyu a watan Rajab kuma 27 ga watan Rajab shine akai Isra'i da Mi'raji da manzon Allah ya dawo mana da sallah. Duk gana wanda Allah ya yi da annabi, duk abinda aka yi da annabi har yau Allah bai gaya mana abinda aka yi ba, amma ya faɗi abu ɗaya annabin ma shi ya faɗa, shine sallah kawai. Iyaka munajati da suka yi, Allah dai ya ce kawai fa auha ila abdihi ma auha. Sannan kuma idinmu na uku a cikin watan Rajab, Allah ya ba mu Shehu Ibrahim. Kuma abin mamaki, muna nan Rajab, Sha'ban, muna da nisfu Sha'ban, ga Ramadan, ga Shawwal, muna da idi a ciki, ga Zulqa'da, muna shirye-shiryen zuwan aikin hajji a ciki, ga Zulhajji. Sannan kuma Allah ya ba mu Al-Muharram, muna da Tasu'a da Ashura, sai kuma Allah ya ba mu Safar, ya ba mu Shehu Tijjani. Amma in ka duba sauran watannin annabi bai zo ba, ba abinda ake yi, duniya takan zama kurma ne kawai. Domin idan ka duba daga bayan Rabi'ul Awwal, sai me Rabi'ul Tsani, me ake yi a ciki? Daga Rabi'ul Tsani sai me Jumadal Ula, me ake yi a ciki? Daga Jumadal Ula sai me Jumadal Tsani, me ake yi a ciki? Sai Rabi'ul Awwal, sai Rabi'ul Tsani. Duk lokacin duniya tana zaune kamar yanda ka san summun bukumun, ba komi a ciki. Amma daga Rajab sai kaga duniya ta fara bushasha. To ashe mun gode ma Allah. Manzon Allah Rabi'ul Awwal nashi, Shehu Tijjani Safar nashi, Shehu Ibrahim Rajab nashi. Kuma mun gode ma Allah da ya mana irin wannan baiwa. Da kafin zuwan Shehu Ibrahim, watan Safar idan ya zo, ba mu san ma akwai sirri a ciki ba, sai dai ka ji ana cewa akwai wani daren Larab gana, in za a yi bacci a juya takalmi a kifa kwano a yi komi, saboda a wannan daren, daren Larab gana ɗin, duk masifan da Allah zai sauka a duniya a Laraban ƙarshe shi ne yake sauka, sai Allah ya kawo Shehu Ibrahim. Ashe idan daren Larab gana tana saukar da bala'i, daren Larab gana aka ana saukar da masiba, to a watan Larab ganan kuma Allah ya kawo maganin bala'i, shine Shehu Tijjani. Kaga wannan Allah ya yi mana komai. Duk zunubi ba maganin da yake maganin zunubi irin istighfari, ba maganin zunubi irin salatin annabi, ba maganin zunubi kuma irin la ilaha illallah. Shehu Tijjani ya zo mana da wannan a cikin wannan wata mai albarka. Shi manzon Allah ya zo ran Litini, ya koma ran Litini. Shehu Tijjani ya zo ran Alhamis kuma ya koma ran Alhamis. Shehu Ibrahim ya zo ran Asabar kuma ya koma ran Asabar. Wato ashe abin idan ka duba, wato kaman Hassan ne da Husaini da kuma Gambo. Shehu Tijjani shi ya share ya zo ran Alhamis, manzon Allah ya zo ranar Litini, Shehu Ibrahim ya zo ranar Asabar. Kaga wutiri ya samu. To wallahi ƴan uwa mu ce ma Allah alhamdulillah. Wannan wata ana kiranta Safarul Khairi. Da kafin maulanmu Shehu Ibrahim, ana maulidin Shehu Tijjani, mutanen Misra irin su Sayyidi Muhammadu Al-Hafiz Al-Mishiri suna maulidin Shehu Tijjani ne idan ranan ya kai 17 ga wata, domin su suna zaton cewa an haifi Shehu Tijjani 17 ga wata ne, a haka suke maulidin. Sai da abu ya zo ya bayyana, Shehu Ibrahim ya ba da fatawa, Shehu Tijjani an haife shi a wannan wata 13 ga wata, ranar Alhamis bayan La'asar aka haifi Shehu Tijjani. Tunda Shehu Ibrahim ya bada wannan fatawa, Shehu Muhammadu Al-Misri ya ce muka dawo akan fatawan Shehu Ibrahim, mu ma muna maulidinmu ranar 13 ga wata. Wacce ta haifi Shehu Tijjani ana kiranta Sayyidatuna Aisha, wanda ya haifi Shehu Tijjani ana kiran shi Sayyidi Muhammadu. Kaga shi Ahmadu, baban shi kuma Muhammadu, mu kuma almajiran shi sai muka zama Hammaduna. Kaga mun gode ma Allah, Allah ya yi mana wannan. Shi Shehu Tijjani ya zo a wannan wata, mahaifinsa da mahaifiyarsa sharifai ne, babu gauraye a ciki. Kuma Shehu Tijjani da aka haife shi ranar Alhamis, tsakanin shi da manzon Allah mutum 21 ne wanda suka haifi Shehu Tijjani. Mahaifan Shehu Tijjani duk baki ɗayansu
sharifai ne, duk baki ɗayansu malamai ne, duk baki ɗayansu zahidai ne, duk baki ɗayansu sufaye ne kuma taqiyai ne masu tsoron Allah. Domin wanda ya haifi Shehu Tijjani ana kiran shi Muhammadu, amma ana mashi laƙabi da Fataha. Shi kuma Muhammadu Fatahan nan wanda ya haife shi ana kiran shi Sayyidi Muhammadul Muhtaru. Shi kuma Sayyidi Muhammadul Muhtaru wanda ya haife shi ana kiran shi Sayyidi Ahmadu. Shi kuma Ahmadu ana kiran wanda ya haife shi Ahmadu. Shi kuma Ahmadu dan Salim, Salim dan Abil Idi, Abil Idi dan Salim, Salim dan Ahmadu, Ahmadu dan Ahmadu. Ahmadu kuma wanda ya haife Ahmadu shi kuma ana kiran shi Muhammadu. Shi kuma wanda ya haife shi Aliyu, wanda ya haife Aliyu, wanda ya haife Aliyu shi kuma Abbas, wanda ya haife Abbas shi kuma ana mashi laqabi da Idris. Idrisu ya haifi Idrisu, Idrisu ya haifi Abdul Jabbar, Abdul Jabbar kuma shine ya haifi Ahmadu. Shi kuma Ahmadu sai ya haifi Muhammadu Nafsu Zakiya, Muhammadu Nafsu Zakiya shi kuma ya haifi wani da ake kira Aliyu. Shi kuma Aliyu shi ya haifi wani da ake kira Ahmadu, Ahmadu kuma shi ya haifi wani da ake kira wato Muhammadu Nafsu Zakiya. Shi kuma wanda ya haifi Muhammadu Nafsu Zakiya ana kiran shi wato Musanna. Shi kuma Hasanul Musanna dan Hasanul Sibdi, shi kuma Hasanul Sibdi dan Sayyidatuna Fatimatu bintu Rasulillahi bintu Sayyidina Ali. Wannan su ne suka haifi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Yan uwa, duk wanda Allah ya hada shi da Shehu Tijjani ya hada shi da rabo. Wanda Allah bai hada shi da Shehu Tijjani ba, Allah ya bashi rabo in yana son Annabi. Amma ya samu tuwo, ya samu miya, amma in akwai manja ba man shanu. Amma Allah ya hada ka kuma da Shehu Ibrahim, ka samu tuwon shinkafa, ka samu miya, ka samu nama, har a ciki akwai man shanu. Allah ya baka komai ya hada maka. Shehu Ibrahim shine halifa na Shehu Tijjani. Iz annani halifatu Tijjani mawqibata fi sayyid al-adnan. Kuma maulanmu Shehu Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu yayi magana akan Shehu Tijjani udubul aqdabi, yayi magana akan sa yana cewa matsayin udubul aqdabi a cikin talikai ba wanda ya san shi daga Allah sai Annabi. Wannan ya faɗa Shehu Sayyidina Umar ibn Khattab. Shi kuma yace in dai qudumul aqdabi ne, Allah bai yi wani irin shi a gaba ba, kuma a baya Allah ba zai yi ba. Shi kuma Sayyidina Usman yana cewa duk wani wali matsayinsa bai kusa da gashin gemu qudumul aqdabi ba. Shine Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Shi yasa me yaqutatul farida yake ce mana maqamuhu la yadrihi illa Muhammad. Maqaminsa ba wanda ya sani sai dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Aka Shehu Tijjani ya zo mana duniya, aka haife shi yana da shekara bakwai daidai da haihuwa ya haddace Qur'ani hifzan jayyidan. Wanda in ya karanta Qur'ani a wannan lokaci ba mai cin gyaran shi. Akan shi aka fara wanda ya haddace Qur'ani. Shehu Tijjani da ya kai shekara 14 tun daga kawaidi har mutasar, Shehu Tijjani ya gama karatunsu, ya rubuta duk littafin da Shehu Tijjani ya rubuta, duk littafin da ya sa ya karanta sai ya haddace, kuma sai ya rubuta da hannun shi saboda karaman da Allah ya yi mashi. Yana shekara 21 a duniya, kafin ya kai shekara 21, shekara 16 iyayen shi kuma shi aure, aka ba shi mata sharifiya, sharifiya irinsa. Shi kuma Shehu Tijjani ba maganan kuma mata yake yi ba, maganan Allah yake yi. Akwai wani wato hususiya da Allah yake yi ma wali in yana son ka kai ma sai ya maka. Kamar yadda maulanmu Shehu Hassan din ya faɗa, akwai wata haske da ake cewa nurul ilahiyya. In Allah ya sa maka wannan hasken a zuciya, jazuba za ta ɗibe ka, baka sha'awan mace, baka sha'awan abinci, baka sha'awan komai sai dai Allah. To Allah ya sa ma Shehu Tijjani wannan a zuciyarsa. Daga nan kuma Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu sai kuma bayan an mashi aure iyayen suka rasu rana ɗaya, Shehu Tijjani sai ya bar
iyaye bayan an binne iyayen da suka rasu rana daya ga mata yana so ya shiga duniya sai ya sake ta yace na sake ki don Allah domin ita mata tana son matashi Shehu Tijjani kuma yana son ibada kaga ba za su hadu ba to daga nan Shehu Tijjani ya fita ya je Tunis ya je Tilmisana ya je wani gari da ake kira Jabal Zaitun har ya shiga Misra ya hadu da waliyin wannan zamani Sayyidi Mahmud al-Kurdi har kuma ya shiga ya je Makka ya hadu da Shehu al-Hindi har ya je Madina ya hadu da Abdul Karim al-Sammani daga nan kuma har ya dawo ya zo wani gari da ake kiransa Kasru Abi Samguna daga nan kuma anan ne ya ga manzon Allah ya kazata lamanan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi dariqa wakacin yana da shekara 40 inda Qur'ani ke cewa wala saufa yudika rabbuka fatarza sai kawai Annabi ya bayyana mashi Shehu Tijjani ya ga Annabi Shehu Tijjani zai ci gaba da karatu Annabi ya harare shi ya kawo da kai zai ci gaba Annabi ya harare shi sai tsaya ya ce ya Rasulullahi me yake faruwa Annabi ya ce ka zo wajen ijaba ya zaka wuce tsaya ka roki Allah sai ya ce to inna roka wa zai mun amin ni kadai ne daga ni sai kai sai manzon Allah ya ce gani kai dai kai addu'a ni kuma zan maka amin yan uwa da Allah me ya kamata mu ce ma Allah shehimu yana addu'a annabi mu yana cewa amin annabi fa ya taba addu'a shi kadai ba kowa sai kyauran kofa ke ma addu'an annabi amin amma yau ga Shehu Tijjani yana addu'a kuma annabi yana mashi amin to mu me zamu ce ma Allah ko anan kawai ba mu ci riba ba da Allah ya hada mu da Shehu Tijjani Shehu Tijjani ya roki Allah duk almajiraina inda suke Allah ka rufa masu asiri kuma Shehu Tijjani bai roki Allah almajiran shi mu yi kudi irin Dangote irin su Abdul Samad ba a'a amma ya roki Allah duk inda almajirin shi yake Allah ya rufa asirin sa kakanika yi almajirin Shehu Tijjani ba zai yi ba kuma wannan mun ga karaman Shehu Tijjani Kaduba kashakashan da aka yi a Kaduna kashakashan da aka yi a Maiduguri kashakashan da aka yi a Kafancan kashakashan da aka yi a kasashen Inyamurai da wuya ka tsinci almajirin Shehu Tijjani a ciki ka san abin da ya jawo mana haka wallahi lamanan nan ne da Shehu Tijjani ya ba mu to mun gode mu Allah yau kuma mu ɗan dariƙan Shehu Tijjani mu ne za a ce ana maulidin annabi duk duniya ba wanda aka san su da maulidin annabi sai almajiran Shehu Tijjani a ce ana maulidin Shehu Tijjani za mu taso mu zo ana maulidin Shehu Ibrahim za mu taso mu zo to saboda haka wannan wata muna gode mu Allah da maulanmu Shehu Dahiru Usman Bauchi Allah ya kara masa yarda ya tsaya ya hada kanmu yanzu duk ga mu nan mun zo wani ya zo bai ma san da ina ya zo ba muna ganin mutane a zahiri amma ba a batini akwai waɗanda ma ba mutane ba kuma annabi yana cewa al'umma na ba ta taba taruwa ta kai goma ba sai a ciki akwai wanda Allah ya yarda da su to mun gode ma Allah da ya yi mana irin wannan arziki ya tara mu a wannan gari na birnin Kebbi domin mu zo mu tsarkake zuciyarmu da ambaton Shehu Tijjani Shehu Ibrahim yana cewa duk inda kuka zauna kar ku yanke bakin ku da fadin tarihin Shehu Tijjani domin tarihin Shehu Tijjani akwai tarihi akwai ilimi akwai kuma wato zaburarwa zuwa ga halaran Allah subhanahu wata'ala ya haifi ayya guda biyu daya ana kiran shi Kabiru daya kuma ana kiran shi Habibu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya rasu ne bayan asuba bayan ya gama lazimin sa yana zaune a minbarin da ya bada sallah ya kurbi ruwa kawai ya jingina kansa Shehu ruhin sa mai girma ta koma zuwa ga Allah ya zo duniya ranan Alhamis bayan la'asar ya bar duniya ranan Alhamis bayan sallar asuba Shehu Tijjani ya bar duniya amma ya zo duniya ranan Alhamis 13 ga wata ya bar duniya ranan Alhamis 17 ga watan safar Shehu Tijjani ya koma zuwa ga Allahnka ga Allahnsa subhanahu wata'ala kowani wali in zai shayar da iyali almajiransa muridansa sai ya kira su ku zo amma banda Shehu Tijjani shi yana fast yana shayar da kai har ana buga misali yanda Shehu Tijjani ke shayar da mu muridansa yana fast kuma yana kwance an ce kaman kunkuru kowa ya san kunkuru gaban ta kwariya kasan ta kwariya amma idan za ta shayar da ƴaƴanta sai ta tara su a gefe guri daya in ta tara su a gefe guri daya
ita kuma kunkurin sai ta koma gefe guri daya tai ta hararan su ƴaƴan sai su ta jin abinci na cika in kuma sun koshi ta san sun koshi sai ta bar su ta yi gaba shi ma ya gaba haka muke da Shehu Tijjani haka muke kuma duk almajirin Shehu Tijjani ya san almajirin sa wallahi Shehu Tijjani bai san ka ba kai saka karbi dariƙa ba akwai wani alaramma ya ji labarin dariƙan Shehu Tijjani sai kwadayi yazo zai karba yazo ya samu Shehu Tijjani yace dariƙan ka nake so in baka Shehu Tijjani yace kai kai hakuri a cikin list da annabi ya bani almajiraina ba sunan ka a ciki amma ga wani addu'a ka je kai idan kana ciki zaka gani in baka a ciki zaka gani ya karanta da daddare sai ya ga annabi sai annabi yace duk abin da zaka karanta ka je na karanta ba mu saka a cikin wannan ba to amma mu fa akwai wani shi kuma an yi karbi dariƙan Shehu Tijjani yace ba zai karba ba an yi kawai ya ga annabi a bacci da ya ga annabi a bacci yace kai an ce ka karbi dariƙan Shehu Tijjani ka ci yaki to Allah ya kai mu gobe lafiya in baka je ka karba ba ka ga yadda za a yi da kai gari na waye waye je karbi dariƙan Shehu Tijjani kaga wani abin tana zuwa mashi in ya ga dama wani kuma dole to mun gode ma Allah da ya sanya mu duk abin da aka ce akan Shehu Tijjani sami'ina wa ata'ana dukkan ka da Shehu Tijjani dole ka yadda malami ne dukkan ka da Shehu Tijjani dole ka yadda waliyi ne kuma baka isa ka kira Shehu Tijjani talaka ba mu shehun nan mu Shehu Tijjani ba talaka bane Shehu Ibrahim ba talaka bane kai na baya baya ma yanzu ma ga maulan mu Shehu Dahiru in ya fito wallahi ko sarkin musulmi ba kuma ili ba kuma kudi bane ba sarauta bane a'a wannan falala ne na Allah ita ilimi dama haka take in ta bukasa sai ta koma ta zama kaman sarauta to mun gode ma Allah da yayi mana irin wannan baiwa ƴan uwa wallahi mu gode ma Allah da Allah ya ba mu Shehu Ibrahim Allah kuma ya ba mu Shehu Tijjani kuma ko baka yadda Shehu Tijjani wani abu bane to ka dubi Shehu Ibrahim ai kasancewan Shehu Ibrahim fa almajirin Shehu Tijjani ne an tambayi Shehu Ibrahim waye malaman ka yace mutum biyu ne malamaina biyu ne daya malami na daya kuma shehi na mai murabbi na aka ce waye shehin ka waye malamin ka Shehu Tijjani yace murabbi na mato shehi na mai shayar da ni manzon Allah malami na mai karantar da ni kuma Shehu Tijjani to dan Allah wanda yayi malamai irin wannan ba dole ya gagara ba ai ko ba komi anan kasan mun dade muna jin ana Shehu Gibrima mu a kasan nan ana fadin Shehu Atiku ana fadin Shehu Tijjani na ƴan mota ana fadin Shehu wane ne Shehu mai hula ana fadin su Shehu Sani Kafanga ana fadin su irin su shehi namu na Zaria ana fadin su dukkan su kuma ba wanda ya bude littafi a gaban Shehu Ibrahim basu bude qawaidi ba basu bude ahalari ba sa nan ma maulan mu Shehu Dahiru ma almajirin Shehu Ibrahim na baya shi kanshi bai karatu a gurin Shehu Ibrahim ba amma in ya bude baki yau zai gaya maka bai da malami sai Shehu Ibrahim Shehu Atiku ya ce Shehu Ibrahim malamin shi ne Shehu Gibrima ya ce Shehu Ibrahim malamin shi ne Shehu Sani Kafanga ya ce Shehu Ibrahim malamin shi ne Shehu Abdulkadir Zariya ya ce Shehu Ibrahim malamin shi ne to ya Shehu Ibrahim din yake ke yasa Shehu Ibrahim ya ce falau sawwaruni fil haqiqati lam yaraw siwa shahsi mahbubin bihi na tamattabu kai dai ka kalli Shehu Ibrahim kawai ka bari Shehu Ibrahim ayatun ne min ayatin lahi Shehu Ibrahim aya ne na Allah wallahi ni ya faru da ni a fidda akwai wata mata mijinta dan izala ne baya son Shehu Ibrahim amma mijin matan uban shi almajirin shehi namu ne ita matan da ta ji ni ina zuwa ana cewa ga dan shehi na Zaria ina bidda sai ta ce ma mijinta a ce tana mafalki da Shehu Ibrahim dan a gidansu akwai kanin mijinta shi kuma dan uwana ne sai ta ce ma mijinta tana so ta karbi dariƙan tijariya sai mijin ya ce dariƙa kike so ta ce sai ya ce bazan maki karfin tsiya dole ki yi izala ba duk abin da kike so ki yi sai ta ce to ni ina so in karbi dariƙan tijariya sai ya ce to amma a ina za ki karba sai ta ce zan karba ne a gurin Yusuf dan shehi na Zariya da muke tare da shi sai ya ce a ai baban shi shine malamin babanmu ki je ki karba
sai matan nan ta je ta karbi dariƙa na bata da na bata dariƙan nan akan salsala da nake da shi na gidanmu tana nan tana dariƙa sai ta samu hoton Shehu Ibrahim kamar yadda masu bajin nan suka manna wato abin nan a wuya sai ta sa wajen gadanta inda take bacci ta manna shi da kusa tana nan yau da gobe ba sai ciwon zuciya ya kama ta ba an maganin matan nan bata warke ba Allah da ikon shi sai wata kawarta ta zo gaishe ta ya jiki tace da sauki ya akai tace wallahi ciwon jiki nan zuciya ya kama ni an magani sai kawon kawai ta kalle tace ah ke kin sa hoton Shehu Ibrahim wajen baccinki kuma mijinki bai san Shehu Ibrahim tace a'a ya gaya min yace lakum dinukum waliya dini kowa yayi addinin sa bai hana ni ba kuma yana bacci a daki tace to ya kika mannan hoton Shehu Ibrahim anan tace ina sawa wajen kaina duk in nazo bacci ina tawassuli da shi tana dubawa ita kawan sai tace to wance ya kika mannan hoto irin yadda aka manna ashe ta manna hoton Shehu Ibrahim sai ta sa kusa a daidai kirjin Shehu Ibrahim ashe kusan nan da ta sa zuciyanta ne ta sa ma kusa sai kawan tace ai ba a manna kusa a kirjin wali kawai sai ta sa hannu ta girgiza wallahi cikin karaman Shehu Ibrahim tana girgizawa bayar Allah nan ta tashi yanzu haka tana nan a bidda yanzu haka ni a da ni akai wannan to saboda haka mun gode ma Allah idan ka ji mutum ya ce ba bawan Allah shine ba bawan Allah in ka ji mutum ya ce yau ba muna cewa ba kudi ba to mu ne ba mu da kudi amma masu kudi suna da kudi kada ka ce ba kudi akwai kudin to akwai bayin Allah akwai waliyai wallahi duk wanda yace zai tafi shi kadai ba zai hada da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim ba addinin shi zai yi amma fa za a samu matsala kamar yanzu ka ce za ka yi addinin musulunci ba Maliku ba Shafi'i ba Hanbali ba Abu Hanifa za ka yi addini amma za ka sha wuya in baka bi su ba Allah ba zai tambaye ka ba to saboda haka a yau mun gode ma Allah da Allah ya yi mana wannan taro muka taro akan Shehu Tijjani don mu gode ma Allah da Allah ya yi mana baiwan Shehu Tijjani kuma mun gode da Allah ya yi mana Allah ya sa wannan zama namu ya zama ba shine na ƙarshe ba Allah ya maimaita mana Allah ya sa baɗi duk inda za a yi maulidin nan na Shehu Tijjani muna da rai da lafiya yanda ɗan uwanmu takwaran Shehu Ibrahim shine Shehu na Shehu Ibrahim na Shehu Dahiru Bauchi Allah ya kara mashi himma wannan himma da maulam da shi Alhaji Shehu yake yi na hada kan yan dariƙan Tijjaniya a je nan a yi maulidi a je nan a yi zikirin Juma'a wannan yana nuna maka cewa Alhaji Shehu ya ci sunan shi na manzon Allah ya ci sunan shi na Ibrahim dama abinda aka san Shehu Ibrahim kenan ko ba haka ba ai fa fada minni sirruhu fala ahad yaksuduni ma arafa Allah samad to abinda Allah ya yi ma Alhaji Shehu da Shehu Dahiru kenan duk inda kaga Alhaji Shehu magana dai a rike dariqa magana dai a rike Shehu Tijjani a rike Shehu Ibrahim gashi ma Allah ya yi masa Allah ya ja kwanan mu Allah ya sa kuma su wanye da maulan mu Shehu lafiya albarkan Shehu tun daga kan Alhaji Shehu har izuwa ɗan uwansa su Shehu Tijjani su Shehu Surambai da shauransu Allah ya ƙara masu albarkan mahaifinsu yanda Allah ya yi ma mahaifinsu haƙuri Allah ya yi ma mahaifinsu jumuri har mahaifinsu ya kawo wannan shekara yau shekara 100 amma zuciyanshi bata gaji ba amma jikin ya gaji to su ma Allah ya yi masa haka su yi haƙuri da mutane kamar yadda Shehu Dahiru ya yi haƙuri da mutane su kyautata ma mutane kamar yadda Shehu Dahiru ya kyautata ma mutane duk wanda ya zama shugaban mutane to juji ne duk dan malami dole ya gaji ubansa kuma dole ya halin ubansa to saboda haka Allah ya saka ma Alhaji Shehu Ibrahim na maulan mu Shehu Dahiru Bauchi da alheri duk inda ya sa gaba Allah ya kiyaye shi zuri'ansa Allah ya sa masu albarka Allah ya sa su gaje shi yan uwansa Allah ya hada kansu Allah ya kara musu zaman lafiya mu ma muna irin wannan addu'a a sauran zawuyoyinmu yanda Allah ya yi ma maulan mu Shehu Dahiru mu ma Allah ya yi mana haka don albarkan annabi Muhammadu Allah ya sa zuri'an mu su ma su yi haka wannan masiba da muke ciki a ƙasar nan na tsanani
da talauci da rashin haƙuri Allah ka dauke mana alfarman Shehu Tijjani Allah ka kawo mana wadata masu mulkin mu Allah ka nufe su su yi mana adalci su kuma Allah ya ƙara masu jagoranci ya ƙara masu haƙuri ya kiyaye su duk wanda ake bi bashi alfarman Shehu Tijjani Allah ya sauke mana basussuka duk wanda yazo nan lafiya Allah ya maida kowa lafiya abinda muka bari muka zo nan don albarkan Shehu Tijjani Allah ya sa wannan abin yayi ta bin mu yayi ta bin mu yayi ta bin mu har zuri'an mu don albarkan manzon Allah don alfarman Shehu Tijjani don alfarman Shehu Ibrahim ya rabbana ya mustajibad da'awati ya man yujisul mustajisa bi ahmadi inni bi babika mustajisul khaifun rajil liwasi rahmatin bi muhammadi يسر لنا رزقا حلالا طيبا ولكل احباب الامين محمدي وافتح لنا فتحا مبينا كاشف الالباس عنا في طريق محمدي وافتح لنا عين البصيره ربنا كي لا نرى غيرا بجاه محمدي واهتم لنا بسعاده ابديه ودبنا يا ربنا بمحمدي واغفر لنا ولوالدينا ربنا اولادنا ازواجنا بمحمدي علمائنا اشياهنا اصهارنا احبابنا احباب دين محمدي واغفر لكل المسلمين المسلمات المؤمنين المؤمنات بامدي فامنن علينا بالشفاعه ربنا دون الحساب من الشفيع محمدي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قبره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قبره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين هذه هدية منا إليك يا رسول الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله النبي محمد رسول الله لا إله